rashin ƙarfin al'aura a mahangar maganin gargajiya wallahi ya yi gabas, su kuma mafi yawancin masu maganin gargajiyan sun yi yamma. Ba su san ma menene ake nufi da cewa gaban mutum ya yi sanyi ba. Su ɗauka suke yi idan da iyaye da kakanni in suka ce gaban mutum ya yi sanyi kawai sai su ɗau maganin sanyi su ba mutum. Wallahi ko a maganin gargajiyar ƙasar Hausa ba haka ba ne. Ana cewa gaban mutum ya yi sanyi, ma'ana gabansa ya yi rauni. Ba yana nufin saboda an ce gaban mutum ya yi sanyi shine sai ka ɗauki maganin sanyi ka bashi ba. A'a, abubuwan da suke kawo gaban mutum ya zamanto ba shi da ƙarfi suna da yawa, ba iya sanyi ba ne kawai. So kalmar iyaye da kakanni da suka ce gaban wani ya yi sanyi ba yana nufin cewa gabansa ciwon sanyi ya kama shi ba ne. A'a, ma'ana gabansa ba shi da zafin aiki yanzu. So daga cikin cututtukan da suke kawo gaban mutum ya yi sanyi akwai damuwa, akwai rashin bacci, akwai rashin samun natsuwa, akwai ciwon koda. Wannan duk an san su a ƙasar Hausa. So amma kawai sai ka samu mutum yanzu yana da awar shi mai maganin ƙasar Hausa ne ko mai maganin Islamic medicine ne. Duk da ni ina ganin kuskuren ma cewa Islamic medicine din, amma duk da za ku ga sunana haka nake amfani da shi saboda dalilai na kasuwanci. So amma kawai ya kamata a ce traditional medicine ne generally. So kun ji mun yi bayani cewa ba fa iya ciwon sanyin mara ba ne, ba haka iyaye da kakanni suke nufi ba. Saboda in ka zo za a saurare ka a ga to wanne ne ya kamata a baka, saboda ai ba magani kala ɗaya ake ba ma kowa ba. Kowa in ya zo in aka ji korafinsa akwai kalan maganin da ake bashi tun a da. Amma kawai mutane sun zama kowa mai magani ne, kawai sai ya ce da ka zo ka masa korafin magana kawai sai ya dau maganin sanyi ya baka. So duk garin da kake insha Allah muna sauraron ka mu ji menene ya haifar maka da matsalanka, kuma mu baka maganin da zai magance maka matsalarka ta raunin al'aura. Mun gode.